Assalamu alaikum masu biya ta shafi na Sadiq Al-Musa ko kuma in ce ga kallon wannan bidiyon a YouTube ina ga sallama irin ta addinin musulunci wato assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau mun zo Milad Tower wanda yake a nan Tehran. Anan muna hawa na kusa da na karshe. A nan akwai wasu abubuwa da suke na zamani na mutanen da daɗaɗɗiyar daular Farisawa kamar wannan ana kiransa Kabutar Kone, wani nau'in gini ne na Iraniyawa da suke a baya. Nan ma akwai irin nau'uka ne daban-daban na kuna gani, haka ma nan wurin kowanne yana da tsayin sa. Haka na farkon can za ga bai kai na biyu tsayi ba, shi kuma na biyu bai kai na uku ba. To haka ya kasance duk wani ana samun kan cewa ne a zamanin Farisawa a da suna yin ire-iren wannan gini da ake kira yanzu tawa, ko a ce burj, ko kuma a ce kamar irin su burj khalifa, ko irin su a ce burji Milad. To akwai irinsu daban-daban da ake yi a zamanin da, kunga kowane da irin yanayin wannan ɗinsa gininsa. So idan aka zo wannan shine kuma gumba da Qabus, shine mafi girma wanda ake da shi a daɗaɗɗiyar daular Farisawa. Idan muka zo nan kuma za ka ga kan cewa irin towa da ake su ne a duniya. Wannan ya ka lura shi towa ne da yake China da ake kiransa Canton Tower. Wannan kuma ana kiran shi CN Tower wanda yake a Canada. In ka lura wannan shine babba, sai wanda kuma da ke biye masa. In ka zo kuma za a gani Ostakino Tower wanda yake cikin Rasha. So shi ma wannan idan aka zo za a ga Oriental Pearl Tower wanda shi ma yake China. So nan kuma shine Burj Milad, wato wannan sample ɗinsa kenan wanda yake nan Tehran. Yana da tsawon mita 435, wanda in ba da yanzu abu ya soya ba shine na 6 a tsayi a duniya. Wataƙila in aka samu irin su Burj Khalifa da dai sauransu, to ƙila za a samu sauyinsu. Nan kuma Menara Kuala Lumpur, wannan daga Malaysia yake, kunga yanayin sample ɗinsa yake. Nan kuma Tianjin Radio and Television Tower, wannan shi ma a China yake. Sai kuma wannan shi ma Central Radio and TV Tower, wanda shi ma a China yake. Idan muka duba gabaki daya za mu kan cewa nan gabaki daya mutumin irin wannan tawa din ne da aka kawo su na aka ake su a matsayin na dan yawon ido zai zo ya kalla. Shi sa nace bari dan ɗauko muku shi saboda kuma ku kalla yadda yake. Wataƙila idan ka zo Iran za ka zo nan wato Burj Milad, ko kuma a ce Milad Tower. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.